Lamarin ƙaddarar aure na babi na 4. Lafiya anti cewar Afnan. Ina son komawa gida ne, murmushi anti ta yi mai cike da maganganu. Sai kuma na ji ta ce, to babu damuwa, je ki yi breakfast, yanzu zan yi wanka. Na yi cewar Afnan, to ki jira ni, gani nan fitowa. To kawai ta ce, ba haka ta so ji daga bakin anti ba. Ta koma falo ta ci gaba da zaman jira. Tana kwance a falo har karfe 8, kuma ta san karfe 10 Haisam yake fita. Tana shawarar tashi sai ga anti nan ta fito sanye da doguwar riga pink color mai adon fararen stone a jiki. Kanta ta yi rolling ɗin ɗan kwali. Ta yi kyau babu laifi, kasancewar ta fara. Zama ta yi kusa da Afnan ta ce, Dota na ɗauka za ki yi min kwana 3 ne. Dumtsa fuska Afnan ta yi ba tare da ta ƙara magana ba. Anti ce ta ce, to miƙe mu tafi, tunda sammako za mu yi, amma biyo ni ɗaki, daga nan sai ki ɗauki akwatinki. Rufawa anti baya ta yi, suka zauna a bakin gado. Anti ta riƙo hannunta ta ce, Dota, je ki buɗe basket ki ɗauko min wata leda. Miƙewa Afnan ta yi ta buɗe. Ta ciro ledar ta miƙa wa anti. Karɓa anti ta yi ta buɗe ledar ta ciro wata gorar zuma. Ta yi ta ce, wannan ke nake ta ajiyewa, su sauran sun karɓi nasu, so wannan karki yi wasa da shi. Cokali 2 za ki dinga sha, safe da rana da dare. Ta ciro wata roba mai dabino da kwakwa da zuma a manne. Ta ce, wannan gumba ce, karki yi wasa. Na san ta ɓangaren mijinki baki da matsala, to karki yi wasa gurin kyautata masa, kuma ki riƙe shan maganin akan kari. Godiya Afnan ta yi wa anti suka miƙe suka fice. Direct gurin motocin gidan suka nufa. Da gudu direban ya zo ya durƙusa ya gaida anti Ummi da Afnan. Anti Ummi ce ta nuna masa motar da za su hau. Cikin azama ya fito da motar tare da buɗe musu backseat suka zauna. Suka shiga. Sun yi tafiya sannan suka iso gidan anti. A duk lokacin da ta zo unguwar su Afnan sai ta jinjina kai, to yau ma kamar kullum girgiza kai sai saboda unguwar talakawa ce sosai, banda so gaman jini. Mai zai kawo Afnan unguwar nan da gatanta? Ga mahaifinta shahararren mai kuɗi, kasancewar direban ya san gidan Afnan ɗin ya sa shi fakin a ƙofar gidan. Farin ciki far zuciyar Afnan za ta ga rabin ransa, har ta manta wulaƙancin da ya sanya ta fashi. Jan anti ta buɗe murfin motar ya sa ta yunƙurowa. Anti na fita ita ma ta fito suka kulle motar. Da isar su ƙofar gidan suka fara nokin, saboda ko da Afnan take nan ba ta barin ƙofar ta a buɗe. Jan ana zara sakata ya sa su gyara tsayuwarsu. Haisam ne ya fito da fara'arsa yana musu sanni da zuwa. Anti ce ta amsa. Afnan ta kasa koda haɗa ido da shi. Kai tsaye cikin gidan suka wuce. Ko ina fes babu datti. Haisam ne ya ɗauko ki ya buɗe ƙofar ɗakin Afnan. Su anti suka shiga. Ɗakin nata ma babu datti ko kaɗan, sai tashin ƙamshi yake yi. Da sallama ya shigo ya durƙusa ya gaida anti. Afnan cikin jin kunya ta gaishe shi, ya miƙe ya fita. Anti ce ta ƙara yi mata nuni akan ladabi da biyayya da kuma iya kalami mai sanyaya zuciya, da kuma iya sarrafa miji a lokacin da yake cikin ɓacin rai. Kowace nasiha ta anti ta zauna daram a ƙwaƙwalwar Afnan. Anti ce ta ce, to ina yau ki sha wannan abin da na baki, kar ki yi wasa don Allah. To Afnan ta ce. Anti ta ciro kuɗi za su yi 20k ta bawa Afnan. Sosai Afnan ta ji daɗi. Daga nan anti ta fito tana shirin sa takalmi, sai ga Haisam ya shigo da alamu fita yayi da ƙatuwar leda baƙa a hannunsa. Yana ganin anti ya ce, dan Allah anti ki koma. Anti na dariya ta koma
jiki ta zauna a falo. Afnan ce ta fito da hijab tana shirin raka anti mota. Ganin Haisam ya ajiye leda ya fita ya sa ta buɗe ledar ta leƙa. Dariya anti sai ta ce, to sarkin kwaɗayi, abin nema ya samu. Afnan ta sa dariya. Dawowa ya yi da filet a hannunsa, ya buɗe ledar ya fito da kaji manya gasassu da lemun gora, maltina da biju milk da fanta. Kasancewar a yayyanke suke ya sa shi zubawa a babban filet ya ce, anti don Allah ki ci. Anti na murmushi ta ɗauki yanka ɗaya ta jefa a bakinta ta miƙe ta ce, Allah ya yi muku albarka Haisam, don Allah a ci gaba da haƙuri. Afnan ta bi bayanta. Sai da motar anti ta ɓace Afnan ta dawo gida da kuka. Faɗawa jikin Haisam sai tana kuka. Haisam da yana fushi da Afnan, ganin tana kuka ya sa shi rungumota. Ta fara share mata hawaye, ya fara share mata hawaye. Ganin ta ki daina kukan, ya taɓa ta a baya yana yi mata waƙa yana cewa, wane ne ya taɓa min yar bebi na? In kama shi. Afnan ta tuntsire da dariya ta fara yi masa cakulkuli yana zullewa. Sauke sai yana dariya. Filon kujera ta wurga masa, ai kuwa suka fara karaɗe gidan da dariya suna gudu. Wannan ya jefi wannan, haka dai suka dinga yi suna haka har ƙarfe 11 PM ta yi ba sani ba. Jin shigowar mutum suka ji babu sallama, cikin masifa ta fara zazzaga ruwan bala'i tana cewa, yanzu Haisam, asirin da suka yi maka har ya fara tasiri a kanka? To ba zan yarda ba. Tsabar rashin aikin shine ka biye masa, kuke wasan banza kamar awakai. To wallahi ko ka zo ka tafi aiki ko ka ci gidanku. Falon mama ta shiga, ganin gasassun kaji baje a faranti ya sa ta zara ido ta ce, kai Haisam, abinda kuke ci kenan? Na shiga uku ni Lauratu. Dama abinda kuka koma ci kenan? Tab, lallai ashe mallakar ta fi haka. Yana shirin magana ta wanka masa mari ta ce, maza ka zo gida ina neman ka, munafaka. Tun kafin ya sami mai gadonsa shine kike son tatse shi? Ko dan kin ga ke juya ce ba kya haihuwa, ko wata ta zo kar ta sami ragowa? Ku ce ma kun daina cin hatsi, sai mu talakawa. Afnan sai ta rufe baki ta shiga bedroom ɗin shi da gudu ta saki. Haisam zai bi ta, mama ta dakatar da shi tare da cewa, kana bin ta wallahi sai kayi nadama. Lashe maka zuciya ta yi, ko kuwa tsoronta kake ji? Ni ban isa in yi mata faɗa ba kenan? To jero masa wa'innan tambayoyin. Tabbas da ya san mama za ta shigo a daidai wannan lokacin da bai tsaya a gida ba, da ya yi sammakon fita. Mama ce ta ce, tattaro min naman da lemon duka ka kulle min su a leda. Cikin rawar jiki Haisam ya tattara ya kulle ya miƙa wa mama, tana karɓa ta fice tana kaiwa tsakar gida ta ce, saura karkata mu tafi, wallahi za ka ga abin da zai biyo baya. Tana tafiya Haisam ya yi hanyar ɗakin Afnan yana bubbugawa yana cewa, don Allah ki buɗe ki saurare ni Afnan. Kuka ya ci ƙarfinta ta ce, ka je kiran mama, ka je kawai Haisam. Tun yana tsaye har ya gaji da tsayuwa ya fice daga gidan, zuciyar shi babu daɗi. Mashin ɗin shi ya tayar ya nufi gidansu. Gida ne ƙato, daga ganin gidan zaka san gidan yawa ne, mutane ne a ciki za su yi 5, kowa da ɗakinsa. Ɗakin mama shine farko, sai ɗakin kishiyarsa da ta rasu ta bar yara, su ne 'yan matan da suka yi wa Afnan rashin kunya. Mama iya Haisam ne yaronta, ta ɗauki son duniya ta ɗora masa, sai dai ba kasafai take son wani ya ci arzikinsa ba, a ciki kuwa har da mahaifinsa da matarsa. Hakan ya sa take taka tsantsan da komai nashi, kuma ko da ya kawo ya ce ta ba wa mahaifin shi, za ta ce to yana fita ta ɓoye.
yanzu kam har ya zame mata jiki, kuma dole mahaifin shi yake haƙuri da halin shi.